السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. wannan khutba ta mu ta yau za ta yi magana akan tasiri da illolin da agga mugun aboki ko mugunyar abokiya wajen hana mutum da'a ga Allah da kuma iza shi zuwa ga saban Allah. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya kwadaitar da mu akan abokantaka da ƴan uwantaka a tsakanin musulmi. Ya hore mu a wajen abokantaka a zaɓi mutanen kirki da na ƙwarai, wata in za ka yi aboki ka zaɓi mutumin kirki kuma ka zaɓi aboki na ƙwarai. Allah da ya tsoratar da mu daga yin abuta da ashararu da fasikai da kuma masu kasala ga harka addini raukanannu. Kada mutum ya yi aboki, Allah ya faɗakar da mu cewa kada mutum ya yi aboki da mai kasala da raukananne. Tsira Allah da aminci su tabbata ga hiyayyen wanda ya kwaɗaitar a cikin yin abuta da mutanen alkhairi, ya tsoratar daga yin abuta da mutanen sharri. Muhammadu ɗan Abdullahi, wannan mai ceto abin ba ceto, wanda ranar alkiyama ga hannun shi tuta godiya Allah take. Annabin nan alaihi salatu wassalamu wanda ya shiryar da mu ga zaɓin aboki ko zaɓin abokiya, ya kwaɗaitar da mu a cikin yin tare watan da mutanen kirki, mutane na ƙwarai kuma mutanen kirki, da alayensa da sahabbansa waɗannan da suka kiyaye haƙoƙan abokantaka, suka zaɓi mutanen kirki a wajen abokantaka. Bayan haka ya ku ƴan uwa musulmi, yau maganan mu ta kasance akan abokantaka da kuma bayanin wai wa ya kamata ya zama abokinka, wa ta kamata ta zama abokiyarki, da haɗarin da a cikin yin abuta da ashararu da fajirai. Allah tabaraka wa ta'ala yana cewa lalle abokai ranar alkiyama sashensu maƙiyan sashi ne sai masu tsoron Allah, sai waɗanda sun kai abuta akan tsoron Allah. Duk abuta wadda ba bisa ga tsoron Allah ba, ranar alkiyama ba ka son ka ga abokinka bai son ya gane ka, ba ki son ki ga mugunya abokiyarki ita ma ba ta son ta gane ki. Kuma Allah nan da ya ce ya ku muminai ku ji tsoron Allah ku zamo tare da masu gaskiya. A wurin fassara wadda aya an ce komi ka zan tare da mai gaskiya, ko abuta ma ka yi aboki mai gaskiya, kullun abinda duk za ka yi ka zama tare da masu gaskiya. Kuma Allah ɗin nan da ya ce ranar alkiyama fa akwai wanda zai ce laitani lam attakhiz fulanan khalila, kai co na bani na lalace, in da ban riƙiwa ne zan abokina ba, laqad adallani wallahi, ya ɓatar da ni. Ranar alkiyama duk abokin da ya ɓatar da kai haka za ku yi gaban Allah, ka yi da na sani lokacin da na sanin ba ta amfani, ka yi kai co sanda kai con ba ta amfani. Nan duniya da shi da shaidan sun tattaru sun ɓatar da kai, sun kautar da kai daga tafarki madaidaici. Annabi alaihi salatu wassalamu yana cewa mutum fa yana bisa ga addinin abokin shi, mutum ya san wa zai abuta da shi. Kowane irin mutum a nan duniya yana bisa ga addinin abokin shi. Lalle kowa ya diba wai wane ne zai zama abokinka ba, kowa ya kamata ya zama abokinka ba.
haka kuma a wani hadisi annabi sallallahu alaihi wasallam na cewa la tusahib illa mu'mina, kada kada kai aboki sai mu'mini, kada kai aboki fasiki, kada kai aboki ja'iri. Zabi mu'mini, ayi alfahari da in an ga abokinka a ce abokinka ne. Kuma wani hadisi annabi sallallahu alaihi wasallam ya bada misali tsakanin abokin zama na kwarai da mugun abokin zama. Wannan ya ce kaman mai sayar da turare ne. Shi mai sayar da turare in ka zanna kusa gare shi, ko dai ya yan maka turaren ko ka ji kamshin turaren. Amma shi aboki mugu in ka zanna tare da shi, kamar ka zauna tare da mai zuga zugai wurin wuta, yana amfani da wuta. Ko dai ya kone ka ko ka ji wari da rashin jin daɗi zaman da kai tare da shi. To don haka a cikin waɗannan hadisai annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwadaitar da mu akan abokai na gargari. Ya ku bayin Allah, daga cikin abin da aka nema ga abokin da ya kamata kai ko abokiyar da ya kamata ki, ya zama mai tsoron Allah, ya zama mai amana. Mai amana baiwa a ce abokinka amma mara amana ne, ya ci amana wancan, ya ci amana wancan, can ana bin shi bashi, can yayi rance ya kidiya, kuma abokinka ne bai kamata ba. Sannan mai tsare amana, in ka gaya mishi sirrinka ba ya faɗa ma kowa, in ka bashi amana zai rike maka amana. Baiwa abokin da zai ta ce aboki na mu yi asiri da shi amma ga ka faɗa ma kowa, ya ce ga in faɗa ma kowa amma kaza kaza kaza, sirrinka ka kwashe sirrinka ka faɗa ma abokinka, kuma ya tashi ya je watsa sirrinka tir da wannan aboki. An ce sam bai cincimta zan aboki ba wanda bai tsaron sirri, cewa an kai in ka ga man da bai tsaron sirri, to in kana labari to ka ma bakinka, yanzu yana daukan labarin kai je ya kai wani wuri, balle ka zo ka ce mashi to amana, balle ka zo ka ce mashi zo in gaya maka wata magana kada ka gaya ma kowa. Haba ai shi kenan, wanda ko abinda an ka san abokantaka tsakani da Allah aka yi ta. Sannan dole abokin kai zan mai kamun kai, ba a son kai aboki wanda bai da kamun kai ga komai. Ko dai abokinka a ce duk matar da ya ta wuce sai yayi ba'a da ita, wannan abin bai yi ba wanda bai da kamun kai. Ai akwai wani wanda wannan almajiri ne, to amma kaddara yana da aboki wanda yake mara kamun kai. Shi wanga abokin mara kamun kai sai da yaje can wani wuri ya tafi wata yarinya, yarinya ta sheka da gudu ta fado ma babanta, ya baro wurin sai ya zo wurin wanga abokin shi na kwarai. To babanta da ya zo kafin ma ya tsaya ya gani ta ce wane ne, shi uban ya ce wane ne wanda ya taba ki har ya buge ki, ta ce gashi can. Da zuwa sai fara yanka ma wanga na kwarai mari. To daga sai aka ci kenan, ba yi tsammani shi ya aza shi kenan ne, sannan an ka ce ai ba shi bane, shi wanga sai ya kauce. Aka ce to akara maka Allah yi hankuri, abota da mugun aboki ta ja maka mari cikin jama'a, cikin jama'a an kai marin nan ne. Aka ce abota da wa shikenan ta ja maka. Sannan dole aboki ya zama mai lahiya aqida, yana da ingantatta aqida, yanzu yana daukar kai kai ka ga aqida ba ta wanda ba ta kwarai ba. Yanzu akwai wani wanda lahiya lawyer bajjahsu, mutum mai kyakkyawa aqida, sai ya koma Abuja wai a can yayi abuta da wani mai aqida babu ruwan su da hadisi, babu ruwan su da littafai, babu ruwan su da komi, ko arwalla ana wanke huska kawai, a wanke hannuwa, a shafa kai, a wanke kawahuwa, wai cikin dan lokaci yanzu wai har ya canza wancan abokin, har ya maida shi haka nan cikin dan lokaci, har ya maida shi haka nan. To don haka ka samu aboki mai lahiya aqida, sannan mai hankuri. Ka shedin kada yin aboki wanda bai hankuri, ka shedin kada yin aboki wanda bai da hankuri. Don wata rana kuskure za ka yi ci maka mutunci saboda bai da hankuri, bai san hankuri ba. Sannan mai ɗabi'o'in kwarai,
ana son aboki ya zama mai dabi'o'i na kwarai sannan mai gaskiyar magana mai amfana abokin ka ya faɗa maka magana ya maka ƙarya kana tsammanin gaskiya ne to ba aboki mai ƙarya iyyaka wal kaziba nayi maka kashedi da ƙarya kuma nayi maka kashedi da yan aboki mai ƙarya don sai ya kai ka ya baro ya dauko ƙarya yayi maka ka dauka gaskiya ce kuma duk mai aboki makaryaci shi ma sai ya zama makaryaci sannan dole abokin ka ya zama mai biyayya ga uwaye kada ka yadda kai abuta da abokin da ya saba da uwayen shi bai girmama uwayen shi bai biyayya ga uwaye to ai cewa an kai yauda zaka shiga mota sai kaddara ta hada ka da wanda an tabbatar da aqulli walidayhi aboki mutum ne wanda ya ba ma aboki ba ka san ya saba ma uwayen shi yayi tawaye ga uwaye cewa an kai in akwai wata mota ka saki don bala'in shi zai sa kai ma ka shawo a samu wata musiba ga motan nan to bare a ce wai mutumin da bai biyayya ga uwaye kai kuma ka ce abokin ka ne to ya za a yi ya zama mai sadar da zumunta shi zai sa ya kwadaitar da kai kai ma ka zama mai sadar da zumunta sannan dole aboki ya zama zuhimmatin aliya abokin da yana da himma madaukakiya ko yaushe yana da himma kar ka yarda da mai kasala gon abuta shi ka sa himma ta lalace wato kar ka yarda da mai kasala gon abuta don jahala shi ka sa himma ta lalace mutum mai son kamala ba zai bi makimi wazaba ba wai tun wurin zaɗan aboki mala aliyu na mangi zaria Allah ji kanshi yace gakka yarda da aboki mai kasala a abinda aka so aboki yana da himma aliya madaukakiyar himma duk wani al'amari na addini da wani abu na taimakon jama'a yanzu ya ce mu ta yi amma ba mai kasala ba mu je wa'azi ya ce kai yau ba ni zuwa wa'azi na kai mu je makaranta a'a wannan yana daga cikin abubuwan da aka la'akari da shi wajen zaben aboki kamar yadda addinin musulunci ya tsoratar da mu dai tabbace da yin abuta da fasiki wallahi in kai abuta da fasiki sai ya barbada maka fasikancin nan alal aqalli abinda zai jawo maka kai ba ka zina sai yazo yana baka labarin zinar da yayi wata rana ma haka ji sha'awa to duk wanda an ka ba labarin zina wani ya bashi labarin yayi zina sai shi ma ya ji sha'awa har al'aura shi ta motsa saboda wannan labarin to shi ma karamin mazinaci ne kuma fasiki ne domin an saba ma Allah ya ji dadin labarin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kai ba kai amma yazo ya taba ka labarin bannar da yayi to ko bakin nan dai an ka tsaya bai ja ka ya kai ka ga bannan ba to an bane Allah lalace tunda an gaya maka an saba ma Allah ka saurara ai da zuwa ya baka labarin ya zagi babanka ya zagi innaka ai baka saurarawa to Allah ya saba ma zina yau yazo yana baka labari yayi zina da mata aure yayi zina da bazawara yayi zina da yan mata ya bata wata mata yayi kaza shikenan kuma kana saurari ko kuma mata aure ce ta zo tana baki labari ai ga hanyar da aka samu kuɗi ki bi wannan jama'a akwai boye Allah da Makka ta tai amma ba tare da mijin ba kamar da wani malami ya tabbatar da gaban shi an kai sai ta hadu da wata mata ce sai ta ce rakkanni wurin sayayya sai ta ga wannan na ta sayayya sai ta ce wai ina kuka ina ki zo da wadanga kuɗi ta ce a ke baki sai da aka samu kuɗi ba nan Makka ta ce ina ni sani ya ce to ki dai cire wannan niqabi harko sannan samu kaya na zamani ki sa ki zo in kai ki inda zaki samu kuɗi bata gushe ba tana jin hankalinta sai da ta karba mata abin mamaki a lokacin da boye Allah nan ta dawo Makka mijin nan ya san abin da ya bata ya san abin da annakanta ya san abin da uwayenta sun ka bata na guzuri duk sai da ya kirge gaba ɗaya hatta da abin da wani abokin shi can ya bata ta faɗa mashi amma sai ga ta banda wannan ta yi sayayyar kaya na miliyan 3 ko dai tsari ta ina ta samu wannan karshe ita wannan ita ta kai ta ga fasikai cikin garin Makka kaga mugunya abokiya kenan yanzu tana gidan aure sai wata ta zo ta je tana ba ta labari ai ga ida akai da sauransu
to kada a yadda da aboki fajiri ko mai mummuna aqida ko aboki mai hasada ko annamimi ko makaryaci ko mai cin haram da kai kana taka tsantsan baka cin kudi da ruwa baka karbar rashawa sai ka samu mugun aboki sai gwada maka cewa ina ai yau ko su manyan ma ba cin hanci suka yi ba shikenan sai a samu matsala ko kuma mai saba ma uwaye ko mai kace zumunta ko mai kasala adil mar'i la tasalu absir qalina ukai kada ma ka tambaye mutum shi wane ne tambaye abokin shi duk aboki yana tare da abokin shi kada kai abuta da mai kasala cikin dukkan halayen shi da yawa ho mutumin kwarai saboda bacin aboki shi ma ya lalace mutumin kwarai ne da amma sai yazo ya lalace saboda aboki ya ku bayin Allah ina tsoratar da kaina da ku daga yin abuta da ashararai da fasikai na rantsi da Allah kamar yadda malamai sun kace tasirin balidi mugu zuwa ga jalidi na kwarai sari'atun sauri abin ya kai kana na kwarai sai ka zanna da mugu to tasirin nan yana sauri kamar garwa shine wanda an ka aza cikin toka shin toka kamar yadda garwa shi ya zama cewa garwa ita kamar yadda ita tokar garwa shin kamar yadda toka ta zama garwa shi koko tokar kamar yadda garwa shi ya koma toka to komi kirkin ka in kana da mugun aboki wallahi sai yayi tasiri gare ka wai ko ka sani ko baka sani ba ko a shari'a kai kana ci a uzu billahi yana zuba a shar kana a uzu billahi to nan gaba nan gaba nan gaba zaka bace a uzu billahi yana bada labari mugun labari kana a uzu billahi nan gaba ma baka ci a uzu billahi din aboki fajiri yana tasiri kwarai da gaske ko ga mallami na kwarai yayi aboki mugu ko azzalimi ko fajiri to sai su munin abutan nan ta shahi malami ko bi ba ta kashi to balle dalibi jahili balle dalibin ilimi balle jahili balle matashi balle yaro balle mace balle yarinya yin aboki mugu yanzu yana tasiri kuma al'amari yana lalacewa yanzu illolin da a tare da mugun aboki ko mugunya abokiya ya ku yan uwa musulmi yana kange ka daga da'a ga Allah zuwa makaranta aboki mugu bai bari ka je makaranta ko ka je wa'azi ko ka halarci majalisul zikir duk inda aka ambato Allah bai bari yana hana ka ayyuka na gargari ka je ka sadaukantar da kanka wajen wani aiki na kware da sauransu aboki mugu bai bari haka kuma shi aboki mugu daga cikin tasirin shi yana hana ka taimako yana hana ka taimako akwai wani yana zanna da mai kudi wani yana zanna da wani bawan Allah mai hali sai wani ya zo ya koka mashi ranka ya dade wanga karo jarabawa ta same ni an yi mana haihuwa da dukkan ai ina tattali to amma bayan ai mana haihuwa sai yara na uku sun ka fada cikin rashin lafiya dan abin da ni tanada har da yar dabba dun ni sayar to yanzu ni ga yazo ka taimaka mani abinci ma babu ba maganan ma dabba suna ba abinci babu har ya sa hannu zai kyarga sai wannan aboki yace tsaya alhaji tsaya tun yaushe kai cikin duk sannan baka iya tana yace ayran kai dade nace na tanada ka je ce kai ta shiba mutane ne yace kyale shi alhaji kuma wallahi shi ba ba shi ba kun ga mugun aboki kenan ya hado ku kudi ya taimaka ma ban Allah mugun aboki ya hana sai kai niyyar wata sadaka ko ciyar da dukiya saboda Allah sai mugun aboki ya ce kai bare duk mugun aboki yana da dabi'a dan ubayyo la tunfiqu ala man inda rasulullahi ta yanfadu dan ubayyo ya taro ya ce ku zo mutane na sadakar da kuka taimakawa da kyautar da kuka ba annabi da sahabbai da bayin Allah nan baki waɗanda suke yan gudun hijira shi yasa suka abinda suka yi to daga yau ga a sake ba su sadaka ga a sake ba su taimako kada a sake ba su komi hatta yanfallu har su gaji yunwa ta kore su suwace abinda dan ubayyo yace kenan to mugun aboki bai barin ka kai sadaka ko kai taimako yana hana ka sadar da zumunta ce yan uwanka so rena ka ke hita batun su yana hana ka kyautata ma makwabtanka
mugun aboki yana hana ka kyakkyawa.